wajen suni nake shan wuya, na rasa duk masoyana. Idan kuma sauyin rayuwa ya zo ma cikin damuwa, a fagen so don kana shan wuya, dogaran ka kayo ga Allah ɗaya. Ya subhana rabba Allah a sarki mai duniya, ka san halin da na shiga, ka tsare ni cikin duniya. Sharrin wani mai sharri dukkansu cikin duniya, ka raba ni da su lafiya, domin na gana gama lafiya. Haka ne halin rayuwa, ka tsaya dai kan gaskiya, kowa ma ƙaryarsa, du da gani cikin damuwa. Madafa ka kyale su, kai kar da ka sa damuwa, sai su gane karyar su, a kwana a tashi ɗan uwa, har kullum dai ka gane sau ne a cikin damuwa, a wajen su dace ne ba su gane ne ba ɗan uwa, inda Allah ya baka masoya ka ji ɗan uwa, amma kuma karyar su komai kwa bakin cikin su. A yanzu fa sauyin rayuwa ya zo min cikin damuwa, a wajen suni nake shan wuya, na rasa duk masoyana. Idan kuma sauyin rayuwa ya zo ma cikin damuwa, a fagen so don kana shan wuya, dogaran ka kayo ga Allah ɗaya. Na ɗauko kayana ni na tafi zana yau ƙaura, babu abin da na yi musu, amma ba suna ta mai ƙara. Amma kuma na kyale wurin Allah na kai ƙara, babu abin da zai faru, daga kallo sai harara. Zaɓin Allah muke so, domin shi ne mafi gyara. Ka gane wannan to, sai dai su buga su gyale ka. Ai gara ka kyale su, ko da sun kushe ka, inda babu abin da kai musu, in sun gaji za su kyale ka, in sun ma karkarama, alkhairi ne nufinka, komai fa su kai shirin yi, ai Allah za ya kare ka, waɗansu suna son ka, ko da sun kushe ka, za su gane karyar su, su je can dai da halin su. A yanzu fa sauyin rayuwa ya zo min cikin damuwa, a wajen suni nake shan wuya, na rasa duk masoyana. Idan kuma sau